cikinkun lam tuskin min ba'dihim, sai inda suka zaune da ganima bai zauno ba kuma bayan su, illa qalila, sai ɗan kaɗan kawai jin daɗi ba ku. Me ya sa? Saboda kin bin umurnin Allah, kin yadda da abin da Allah yake so. Wa kunna nanul warithin, Allah yake shi ne magabin ƙasa, komai zai kawo. Saboda haka musulunci bai ce mutum kanka ne mafi ba. Kun gani? Musulunci bai ce kanka ya aure ba. Da kudi, da mata mai kyau, da nama mai daɗi, da turare, da mota mai kyau, da gida mai kyau, da dukiya, namu ne namu. Namu ne. Amma hanyar da za ka nemi wannan ka zama mai abun ne, Allah ya tsara mana daban. Kanka ce ba yawon mu, in ka yi haka ba yawon mu, za su taɓa su ba yawon mu za ka shi. Yawon kuro, yawon kuro, yawon kuro, da ta musulmi ne sunan kusuro kuwa. A kuma hadis da yawa na duniya, yanka duniyan daraka yin ban bakuro, ne gobiyar ge, ne tunan da ge, ne ban bakuro ba yi nira. Kwamu kuyan kacin rusuwa ku nire, kuyan kacin rusuwa ku faru kuwa. Yamban su aya tara da su aya ka biyu kun wajen ujen da. Kuro biyuwa, yanu ke ganwa, jinsu ta wa, fin ke su fin yanke ta wa, a bankeru, masu kewu, ya yi yanzu su a rikiya ban kwanke kome. Nan ba mai kwanke, kwanke sannu su yi zai su sona ta ba kudu zai, suka tsayawa suka kudu sa. Samar ku ne su kuka so ku ba fi ko, amma tsaye sauka ya koya kawara kusuro su ne kuro su sai. Amma ya kudu wani so mana gauraya an dana an yini, ba mai saka ya kasu a kwakuro so ce rama ka kwan ma'una ya yi mu. Ya kudu wani kayere, we kudu nobi, we are mi kayere ko ba ma'una ya yi. Benta biruma, benta biru, kutu otu wa
Injo runa dan temira mileta ya.